Ga wasu shawarwarin kare kai guda 15 da hukumar 'yan sandan Najeriya ta bayar. Kar ka sanya wata takarda a jikin mota da za ta nuna wurin aikinka, musamman ma idan a wurin aikinka babba ne. Kada ka sa hoton ɗanka ko na 'ya'yanka sanye da kayan makaranta a shafukan sada zumunta. Idan ka je wajen taron biki, kar ka dinga liƙa kuɗi. Ka samu wata hanyar da za ka yi wa makaɗan kyauta. Kada ka je na'urar cire kuɗi, ka ciri kuɗi masu yawa, sannan ka dubi idon jama'a ka sa su cikin jaka don ka nuna kai mai kuɗi ne. Ko da yaushe kasance kana goge sakonnin kuɗi da bankuna suke turo maka, sai dai ya kasance ka rike kuɗin a cikin kwakwalwarka. Sannan ya kasance kana yaga rasidin hada-hadar kuɗin da kai a POS da kuma ATM. Kada ka bi inda yake da duhu ko rashin jama'a. Idan za ka yi haka, ka tabbatar kana tare da wani wanda ka yarda da shi. Ko da yaushe ka dinga rufe kofarka. Ko da kuwa za ka fita ka kaso janareto ne. Kada ka rataye katin shaidar wurin aikinka a wuya, in dai ba a wurin aikin kake ba mai buƙatar sanin inda kake aiki in ka fita. Yana da kyau ka dinga